danna subscribe domin kasancewa tare da kaga da yazo aga da sannan ko masoyan ta tara mu da na shiga na Miki labarin ne baba, share labarin nan ko yanzu me labari? Lahi baba nake gaya ma. Ai ba ni da burin da ya kai in ga kawai na iya zabar manci. Ga ina zuba ta. Allah abokina da je ya mai din nan nake gaya ma. Ni ganda suke zabar mancin nan kai abun nan ya kawo ta da ni. Na jira da abun nan wallahi baba. Ka ce duk mun ne. Kai ya manta yare ne mai daɗi. Wallahi na so na iya abun nan ba. Zabar manci. Wallahi kalma ɗaya kawai na iya abokina wallahi. Me kenan? Irkoi min lali sunan kalmar kawai kenan. Irkoi min lali ko? Ai na rike wannan. Na rike irkoi min lali. Irkoi min lali. Na rike. Na hada ni baki ke sarauniya fato ana kira ni sarki. Ki da na dole za da ka da yake ai tanse sun yi fam. Komai bai bora bun boda mata yin dago cersi. Wallahi amma har yanzu kan ya ki dauka. To yayya akai baba kuma ka san yaran nan yana da muhimmanci. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum. Ai bora mata no. Duro me. Abokina Ai go ga hano, ai go ga hano. Zabar kai na tafi kaman zabarbanci yake. To Yake fa. wallahi ni ma abin da na gani kenan. Amma ba za ka gani. To mai gida irkoi min lali mana. Ai no ni gida ko mulali ai mina ha. Nim ne ko mulali. Kunno ni di bala.